ga bayana. Na gane komai da lokaci, Umarusa ya bikin Maryam ne sarauniya ba da ango. Karanin ka salati ga ɗahana, bango majinginar bayi kai na sunkuya. Annabi Muhammadu mai gidan jiya, shi ne da yau da shi Allah za ya tausaya. Alihi da sahabbai ka sa su du, har auliya sun sha gwagwarmaya. Har da dukkan musulmai na duniya, rahama kayo domin alfarmar mujittafa makin suna. Na gane komai da lokaci, Umarusa ya bikin Maryam ne sarauniya ba da ango. So da kauna sun ture a matakin soyayya, in ka sokin sha so ka zuciya. An yi auren soyayya ga amarya ga ango, kunku babbar rana guda daya. Mai gani sai ya gani, maki gani kauna ido, bakin jini dangi gun su mujiya. Yau biki na kwace waza ya san inda